fito da Allah mu je mu rakashe Allah wallahi. Kai ya kai mama na san. Ila biraini. Kai ba kawai. Mun bari? Ha? Abokin yana ni ga Allah ba ka tsoro. Tsanan me zan yi? To in suka samu tsallan kwado fa. Ya gaji. Abokin yana na ga shanyan kayan da zo ka sa a wuri. Ayya? Kai a gaskiya ne ba wani eh ke da Allah. Ina cikin fiti kama ayaba. Kifi ya kasta da kashi yaba. Daga sun ga musa kuji suna maraba. Go ba. Asoda. Naka. Wata kan ka kin kusa. Wata kan ka ci. Wai kan ka ci go. Ai. Aboki ya ga kan ka ci nan. Na test ni ke yi. Gaskiya hankali ya go wallo ta ruwan. Ai.